ba su yi nazarin za mu kai haka ba. Addu'a ni ya farkon zance mai hankuri ba za ya faɗi ba. Haba inda rabbana komai ba za fi mu ba. Kwantar da hankali Abdul mai wakar kan wata. Barayin mu mun biyo inda rai za mu ja gaba. Abdul Racheed ne abban ummi da Abdul mai wakar kan wata. Allah shi ne mai zamani mai mana ban manta haka ba. Labari ne aban ummi aban mi ne ba a ce manna ba. Masu san mu suna ta yabawa sun muna addu'a zama yawa. Makiya kuma na kushewa har sunan mu suke canzawa. Isa ce waka ko shirme wasu gaban mu suke furtawa. Kunnan mu muke toshewa mu sanya a ran mu suna ta yabawa. Mai yaba ka da mai bata ka in har da niyya ba za ka tsaya ba. Godiya nake aban ummi Abdul mai wakar kan wata. Komai da lokaci ba wanda ake haifa da iyawa. Duniya kan masha iskanta Allah ya manna kudin dafawa. Kan ka san ma wane ne ka yafi ka sani sanadin shi ka koya. Rabbi in ne sai ka koya ko an ki ka koya ba ka rasawa. In ka samu shi ma kuma in ka rasa shi ya hanawa. Hakurin da ya zamu rikewa tsanin nasara sai min ya haiwa. Masu kallon ban mai iya bakwai lokaci zai zo za su tunawa. Kuma da addu'a mai ta dagawa kogin san ma'aiki mu kara nitsewa. Barayin mu mun biyo inda rai za mu ja gaba. Abdul Racheed ne abban ummi da Abdul mai wakar kan wata. Abin mun ga masoya Nijar Libya sun ba mu kulawa. Saudiya Allah bar mu a tare, Algeria Allah kara tsarewa. A yan Turkiya ban manta ba, alman da Qatar ma na yi sakawa. Yan Najeriya ban manta ba, Tunis Italy Allah kara tayawa. Ghana Mali ba zan manta ba, har yan Senegal ma na yi sakawa. Kenya nasa ba zan manta ba, yan Abuja ma na yi sakawa. Yan Morocco ba zan manta ba, yan Chad da Kamar na yi sakawa. Masoya ba ma da abin ba sai da mu ce Allah bar ma a tare. Barayin